lantarki. Ka so babu mamaki, yawar haka na zama banki. Kare ni da kanka da kai yau ban fita idan magauta. Ina masoya shahararre kuma fitacce Nura Inuwa. Tabbas kamar yadda kuke sauraro kuma kuke jin cewa za a fitar da wannan waka, hakika a halin yanzu ya nemi ku ɗaukar wannan waka tasa ta sannu da zuwa sarkin Kano. Tabbas Nura Inuwa zai gwangwaje ilahirin kafatanin masoyansa da fitatta kuma shahararre waƙarsa wacce za ta ƙayatar da ku kuma ta ilmantar da ku, ta faɗakar da ku, ta nishaɗantar da ku a cikin wannan shekara da muke ciki. Hakika Nura Inuwa ya jima bai saki waƙoƙi ba, amma kuma ga dama ta samu, domin kuwa zai fitar da wannan waƙa ta ne a cikin wannan 'yan kwanakin da muke ciki. Don kuwa mai sauraro za ka ji matuƙar daɗi da jin wannan waƙa ta Nura Inuwa da kuma matuƙar annashuwa da alfahari, domin kuwa waƙa ce wacce zai zuba mata baituka daɗaɗa zafafa masu matuƙar nishaɗantarwa da ilmantarwa kamar yadda ka ji mai sauraron mu. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka ko kuma shine ziyartar ka wannan chata mai albarka na farko, mai sauraro ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun sababbu kuma fitattun bidiyon mu da zarar mun dora, domin haka yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa da ci gaba da sanar da ku labarurruka daban-daban da suka shafi Kannywood a halin yanzu. Kai ne mai sauraro, kar ka bari a baka labari, ka daure ka lalubi wannan waka ta Nura Inuwa wacce zai fitar da ita a cikin 'yan shekarun nan, wato a cikin 'yan kwanakin nan da muke ciki. Waɗannan waƙoƙi na fitattun jarumai su ne waƙoƙin da za su yi mafiya trending a halin yanzu, duba da yanayin abubuwan da suke faruwa kuma da duba da yanayin yadda mawaƙan sun jima ba su ki waƙoƙinsu ba, amma kuma ga dama ta samu, domin kuwa a halin yanzu kowanne yana yunƙurin fitar da tasa waƙar domin jin abin da masoyansa kuma magoya bayansa masu bibiyarsa za su ce. Mai sauraro kar ka sha'afa, kar ka manta, tashar A Gidan Nura TV kake ciki a halin yanzu. Idan wannan shine zuwanka ko kuma shine ziyartar ka na farko, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyon mu akan lokaci kamar yadda muka saba kuma a koda yaushe. Mai sauraro, a inda zaka lalabi complete din wannan waka ta Nura Inuwa da zarar ya dora ta, zaka lalabe ta ne a tashar sa da ke YouTube. In ka garzaya Nura Inuwa official, anan zaka lalabi wakar da muke faɗa maka a halin yanzu da zarar ya dora ta, ko kuma ka garzaya Instagram ɗinsa Nura Inuwa, domin kuwa anan ma official Nura Inuwa za ka iya samun short video kamar yadda muka ɗora maka shi a farko, da kuma ragowar waƙoƙin da za ka samu na Nura Inuwa fitattu waɗanda ya jima da ɗora su, da kuma ragowar waƙoƙinsa da ya saki a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2024. Mai sauraro, kar ka bari a baka labari, ka garzaya domin lalubar wannan waƙa complete domin ka tabbatar da abin da muke faɗa maka. Kar ka manta, kana tashar A Gidan Nura TV. Idan wannan shine zuwanka ko kuma ɗaya daga cikin ziyartar ka na farko, ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun bidiyoyin mu kamar yadda muka saba a kan lokaci. Kar ka manta, A Gidan Nura TV har gobe ta kuce. A Gidan Nura TV za ta ke kawo muku bidiyoyi daban-daban da suka shafi Kannywood da kuma bidiyoyin da za su ke matuƙar nishaɗantar da ku da kuma ilmantar da ku da faɗakar da ku kamar yadda aka saba.